Kainuwa dashin Allah, littafi na biyu da alamar tayar mota za mu shiga. To masu na idan ba ku manta ba, a cikin littafi na 1 da 9 mun dakata ne a daidai inda Mairo ta juya kai ya ce wuce mu je. Allah sarki, wannan kenan. Ina ga fadawa kawai za mu yi yau. Ina dan jin ciwon kai ba wai wani ciwon kai sosai ba fa, kuma kar ku ce na manta. Kafin mu shige, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahalicin kowa da komai, tsira da aminci tsakar tabbata ga fiyan halitta farkon kaga karshen aike Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Littafin ta Kainuwa dai ko. To za mu shiga na biyu da alamar tayar motan kai tsaye. Fitowa ta sa takalmi suka fita. Sabiu na cikin motar, Turab ya shiga gaba, ita kuma ta bude baya ta shiga. Sabiu ya kalli Turab ya kuma kallin Mairo ta madubi, sai dai bai ce komai ba. Turab ya ce mu fara da asibiti babba ko? Sabiu ya ce ni na san ma yana ABU don shi kadai ne asibiti da za su. Ni ko na ce da wannan lokacin ne da ba haka zaka ce ba, yanda asibitoci suka yi yawa ha. Turab ya jinjina kai. Sun isa asibitin ABU suka nufi emergency. Mayar tana tsaye bakin kofar shiga, gabanta ne kawai ke faduwa, wanda ita kanta bata san dalili ba. Can suka hango Hisham. Sabiu ya taba Turab tare da nuna mai Hisham. Nan suka nufi gun. A kwance yake kamar mai bacci, sai kafarsa da aka kewaye da katako. Kallo ɗaya zaka ma gun ka fahimci karaya ce a gwiwarsa, sannan ga bandeji da aka naɗe kasan gwiwar da shi, alamar ciwo. Duk fuskarsa ma an masa diresin guri-guri. Hisham kam kallon Abdulmajid kawai yake, ya baza tagumi. Turab na isa gun ya kalli Hisham cikin ɓacin rai, bai mai magana ba. Ya kalli wani nurses da ke gun ya ce ya jikin shi, ya ce duk an gyara ciwukan da kuma karayar, yanzu ma ɗaki za a mai da shi don neman samun sauki, saboda director ya ce kar a bar shi anan. Turab ya ce to. Nan suka tura gadon ta gabanta suka zo suka wuce. Gaba ɗaya ji ta yi komai na jikinta ya daina aiki. Kana kallonsa ka san yana jin jiki sosai. Bin su kawai take har suka isa ɗakin. A baya ta tsaya ganin ɗakin da suka shiga. Hisham na kokarin shiga. Turab ya tare kofar tare da kallonsa ya ce waziri me kake a nan? Hisham ya bi shi da kallon mamaki. Wannan wace irin tambaya ce? Ya kawo yaro asibiti amma a tambaye shi me yake yi a nan? Turab ya karasa cewa waziri me kake yi a nan? Hisham ya ce ban gane ba. Turab ya ce saboda tsaro da kuma yin bincike nake sanar da kai abu ɗaya. In har kana son ka ga Abdulmajid sai ka bi abin da na ce. Mamaki ya hana Hisham magana. Turab ya yi wani murmushi ya ce ko kana tunanin ban san ni kuka so a illa ba? Gaban Hisham ya yanke ya faɗi. Turab ya ce ka je gidanka yanzu ka jira ni zuwa gobe. Hisham samun kansa yayi da cewa to, ya juya yayi gaba, jikinsa a sanye yana waige-waigen kofar. Kallon Abdulmajid Turab yayi, ya dade yana kallonsa. Tsananin tausayinsa ne yake ratsa shi. Gashi duk jikinsa ciwuka banda karaya, kamar ba shi ba sam. Turab ya kalli Sabiu ya ce zo mu je gun likitan. Sabiu ya ce kar kuma a bar shi kadai. Kallon Mairo Turab yayi da take rakuɓe a gefe ya ce akwai wanda yake kansa, mara lafiyar ya fi son ya gani. Bai fahimta ba, sai dai ya gane akwai wanda zai zauna har su je su dawo. Sai da suka zo inda take, Turab ya ce ki shiga ki duba shi. Suka yi gaba. Mairo a hankali ta tura kofar ɗakin ta shiga. Jikin gadon ta karasa, sannan ta kalli fuskarsa. Gaba ɗaya an masa plasta. Fuskar ta kumbura, fuskarsa ta kurama ido, tana tuno abubuwa da suka dinga shiga tsakaninsu. Bata san da hawaye suka ciko idonta ba. A hankali wasu siraran hawaye suka gangaro kan fuskarsa. Jin ruwa a fuskarsa ne ya sa ya ɗan matso idanuwansa kaɗan. A hankali ya buɗe idanuwansa da suka kumbura. Idanunta a rufe suke. Yana kallonta ya mai da idanuwansa ya rufe.
ina ya isa ya kalle ta a cikin wannan halin, ba ma wannan halin ba, ina ya isa yi mata magana bayan bai maganin wane ne shi ba, menene matsayinsa? Sam bata san da hawaye suka cicciko a idanunta ba. A hankali wasu siraran hawaye suka gangaro kan fuskarsa. Jin ruwa a fuskarsa ne ya sa ya ɗan matso idanuwansa kaɗan, a hankali ya buɗe idanuwansa da suka kukumbura, idanunta a rufe suke, yana kallonta ya mai da idanuwansa ya rufe. Ina ya isa ya kalle ta a cikin wannan halin, ba ma wannan halin ba, ina ya isa ya yi mata magana bayan bai ma gama sanin wane ne shi ba, menene matsayinsa? Idanunta ta buɗe a hankali sannan ta juya baya tare da zama akan kujera. Ita dai so take ta karyata zuciyarta akan kukan nan take yi ne saboda tausayin ɗan adam, ba wai saboda wani Abdulmajid ba. Shi kam ji yake ina ma ba wani babban sirri a gabansa ya ga Mairo tana nuna damuwa haka a gabansa. Me ke shirin faruwa da shi? Wasu zafafan hawaye suka gangaro tafe ta gefen idanuwansa. A can kuwa Magajiya takaici ya ishe ta, har yanzu busa take ji da wasanni a gidan sarauta, bata fara jin koke-koke ba. Siraf ne ya kalli likitan sannan ya ce, kana nufin kafarsa ba za ta dawo daidai ba? Kansa ya girgiza alamar a'a, ya ce ba wai ba za ta dawo daidai ba gaba ɗaya ba, sai dai dawowarta daidai ɗin abu ne mai wahala. A yanzu in ya warke za mu haɗa shi da sanduna don taimaka masa gun tafiya. Idan har Allah ya yi sai ka ga a hankali kafar ta warke in yana samun kulawa. Siraf ya yi godiya, suka miƙe. Kallon Sabi'u ya yi bayan sun fito, ya ce Sabi'u mu je ka kai ni gida, kai ya ɗauko sai ka ɗauko Khadija ta kawo asibiti, Khadija ka kawo ta asibiti zauna jinyarsa, ni akwai abin da zan yi. Sabi'u ya ce wace muka kaifa? Siraf ya yi murmushi ya ce kana tunanin zai sake a gun yarinyar da yake so? Gaba yayi daga fadar, ci gaba da fadar haka. Mota suka shiga, ya kai shi gida akan in ya ɗauko Khadija sai ya mai da Mairo. Magajiya kam ana zaune a waje dan an fito waje wajen wani haɗaɗɗen kwalliya ta sarauta da aka zagaye gun da shi. Mata ne manya ke ta kiɗan kwarya na ruwa, sai gaishe-gaishe ake. Siraf yana shiga ya wuce ɓangaren wanda yanzu komai nashi an kwashe daga ɓangaren wanka yayi, sannan ya buɗe durowa da ya ajiye wata shadda a ciki, don dama ya ajiye ne saboda zuwa ɓangaren amarya da ita. Jawo ta yayi tare da kallon ɗankwalin da ya biyo bayan shaddar. Ɗankwalin Khadija ne, sawa yayi a aljihunsa don yau zai maida mata ɗankwalinta. In har ya maida mata kuwa to yana nufin komai na alakar da ke tsakaninsu ta tsaya kenan. Fitowa yayi daga ɓangaren rawani ya sa aka yi mai, sannan ya sa aka ɗauko dokin da sarki ya bashi, haɗaɗɗen dokin da mai martaba ya bashi ya hau. Ya sha ado na ban mamaki. Siraf ya hau kai sannan ya nufi inda ake ta mai hawan dawakai. Yana isa masu busa suka canja salon busarsu, aka saki wani kirari. Magajiya tana zaune, labari ya iso mata na hawan da ango yake yi. Kallon 'yan aikin ta ce Siraf ne? Suka ce sosai ma, duk da dai rawanin da ya yi ba zai bari tabbatar da shi ɗin ba ne, amma ai kowa ya san ango ne. Tsaki ta yi a ranta ta ce zancen banza kenan, ango ai Abdulmajid ne angon. Yana gama hawa don ba daɗewa ya yi ba, ya nufi inda Magajiya take. Aiko mata aka yi akan ɗanta ya zo kasar gaisuwa. Murmushi ta sake ta ce a ce ya shigo ciki, ina shigowa. Nan aka sanar ma Siraf. Ciki ya shiga, ya samu guri ya zauna. Magajiya ta miƙe cikin sauki ta nufi ciki. Murɗa kofar ta yi ba tare da ta kula ba saboda bayansa ya juya. Ta ce ango ka sha kanshi, da fatan yanzu ka hakura da aura. Juyowar da Siraf ya yi tare da cewa rawanin ne ya sa ta tsaya cak da maganar. Ji ta yi wani abu tun daga tsakiyar kanta har kafarta. Siraf ya tako cikin isa ya karaso inda take. Hannu ya sa ya tura kofar ɗakin da ta riƙe da karfi, bai cire hannunsa daga kai ba. Ya ce kina mamakin ganin wanda ya kamata ya mutu ne a tsaye a gabanki? Magajiya ta kakaro murmushi ta ce me kake nufi?
kai ne angon mana, ko akwai wani aure da aka yi daban ban sani ba. Tirab ya girgiza kai ya ce, ina fa, ai ni kaɗai ne a gidan nan aka ɗaura ma aure yau, sannan aka kai wani asibiti. Magajiya ta ce, asibiti kuma? Me kake nufi? Tirab idanuwansa ne suka canja kala, ya juya ya kalle ta, ya ce, ta mayafi mu fita. Ta ce, menene? Ya ce, abin da kika ji shi zaki yi. Wata muguwar dariya ta sake, ta ce, menene? Kai har ka isa ka sani na yi abin da ban yi ra'ayi ba? Murmushi ya mata ya ce, daga wannan lokacin kuwa duk wani abu da na yi ra'ayi shi zaki yi. Ranta ne ya ɓaci matuka, ta ɗaga hannu za ta wanka mai mari. Jitai ya ce, ya Abdulmajid ya zai ji idan ya san keje kika saka a kusa kashe shi. Hannunta ta tsayar kusa da fuskarsa, ta ce, Abdulmajid, me ya same shi? Tirab ya ce, me ya same shi? Yana kan gadon asibiti, numfashi ma bana ji yana yi. Ko kin manta ke kika sa a kashe shi ne? A rikice ta ce, to me ya kawo Abdulmajid ciki? Tirab ya ce, wannan kuma ke zan tambaya. Ya zaki ɗan da kika ta gwagwarmaya a kansa, ga shi can numfashinsa na neman ɗaukewa. Wani irin ihu ta saka, ta kama kwalar rigar Abu Tirab. Ta ce, kana nufin ɗan nawa ba ma tabbas ko yana da rai? Tirab ya ce, ke nake jira mu je ki gan shi kafin mu miƙa shi gidansa. Wani irin ihu ta kara sakawa, ta ce, kai har ka isa? Waye ya baka damar cewa ɗana numfashinsa na neman yankewa? Amma ban taɓa ganin mutum mara imani irin ka ba. Ɗan nawa ka tura a kusa kashewa? Tirab ya yi dariya ya ce, mara imani na tura. Magajiya, na kasa fahimtar wa kike ma inkiya a wannan maganar. Ko kina so ki ce min waziri shi kaɗai yayi abin ba tare da kin sani ba? Magajiya ta kalle shi ta ce, Hisham, shi ne sa a kai komai, ni me nawa na neman ganin bayan rayuwarka. Tirab ya yi wata dariya ya ce, dama ta ina za ki yadda ki ce sila, bayan ni na san wace ce ke. Duk abin da Hisham ya miki kenan, kanki kawai kika sani. Fuska ta haɗe ta ce, bugar ciki na ka zo yi kenan? Tirab ya bi kwayar idanuwanta da kallo, ta ce, me, akwai wasu da ka ɓoye a ɗakin nan ko so kake? Me zan faɗa? Tirab ya ce, me kike son ki ce? Tafin hannunta ta ɗaga, ta ce, ka san me yasa muke da zanen hannu kala-kala a hannunmu? Ya ce, kwarai. Kissa ta biyu akan mata ne lokacin Annabi Yusuf. Ya matso kusa da ita sosai yanda shi kaɗai zai iya jin me take cewa. Mata ko? Amma tunda ka san wannan kisar, ka san me matar da ta sa su ta yi ko? Kallanta kawai Tirab yake, ta ce, mace aka ce, ni kuma a matan ma daban ce. Sharri na da sanin duniya da nai ko rabinta ba kai ba. Kai baka isa ka shirya min ramin da zan afka ba. Hannun ta sa ta rufe hannuwansa, ta buɗe kofa ta yi waje. Tirab ya ciji labbansa, mahaifinsa da ke jikin ɗayan ɗakin ne ya fito. Ba za ka taɓa cewa sarki ba ne, don shadda ya saka ba rawani a kansa sai hula. Shi da Sabi'u ne. Abdulsamad ya matso ya ɗan dukar da kafarsa. Tirab ya ce, ya kafar jarumin ɗana za ta yi kasa? Kana tunanin daga bugun farko za ka sa magajiya ta yi kasa? Da daddare na je na ga jikin nasa, sannan mun yi maganar abin da ke faruwa a hankali. Yanzu in aka kula na daɗe ba ma fada, za a yi zargin wani abu. Tirab ya ce, tuba nake. Sarki ya yi murmushi ya ce, sannan ya yi waje. Tirab ya tuno plan ɗinsa sanda Sabi'u zai tafi ɗauko Khadija, ya sanar da shi akan in har yana son ganin ɗansa to ya je ya sanar da sarki akan magajiya na son ganinsa ganin gaggawa don da matsala. Saboda shi a ka'ida bai isa ya je fada ya sa mahaifinsa tasowa ba. Idan mahaifinsa ya ji haka ya tabbata ransa zai ɓaci, sai dai bai isa nunawa ba saboda girmama matarsa kuma uwar gida. To in ya fito sai jakadiya
ta sanar da shi shigar burtu. To ya san mahaifinsa in ya ji haka ya san Turab ne ya shirya wani abu. Ita jakadiya za ta zo ɓangaren magajiya ta tabbatar ta sa mutane sun fita gun baki ɗaya da wayau. Shi kuma Sabiu yana dawowa sai ya taho raka sarki, yanda ganin su tare ba zai sa mutane su san sarki ba ne. Turab ya kalli Sabiu ya ce, da alama na yi gaggawa akan yin plan ɗina, ba za ta taɓa yarda ta saki polin ɗinta zuci ba. Sabiu ya girgiza kai ya ce, wacce kake yi da ita ne tafi karfin plan ɗin, ba wai ka yi gaggawa ba. Turab ya shafa kansa ya ce, ka kai Khadijan? Ya ce, na kuma mai da Mairo gun umma. Turab ya ce, na gode Sabiu. Ya ce, gobe fa amarya za ta zo, haka za ka tarbe ta jiki a sanyaye. Turab ya yi murmushi ya yi waje. Magajiya na fita ta yi ɓangaren Abdulmajid, ta sa aka kira mata Hisham. Gabanta sai faduwa yake ba kakkautawa, in ka kula da hannunta ma rawa yake yi. Yana shigowa ta taso a rikice ta ce, me ya samu Abdulmajid? Hisham ya ce, tun yaushe nake aikawa ki zo. Ta ce, me ya same shi? Hisham ya ce, yana asibiti gun Turab. A rikice ta ce, wani irin hauka nake ji haka? Ganin bai yi magana ba, cikin tsawa ta ce, uban waye ya dakar min ɗa? A kuma wani dalili ne zai kasance gun Turab? Ta gabansa ta wuce a zuciye ta yi waje. Ɓangaren Turab ta nufa, ba kuwa ɓangaren sai mai kula da kofa. Gaishe ta ya sanar da ita, ai ba kowa a nan. Juyawa ta yi, hankalinta a tashe. Ina ya kai mata ɗanta? Ita kam maimakon wannan ranar ta zamar mata ranar farin ciki, yau kam wannan ranar ta gama zame mata ranar bakin ciki. Ga magariba ta kawo kai. To fa, duk dagewa da na ce yau sai na karanto muku kai wannan yau din ma karatun baya tafiya? Lalle kam. Allah sarki, ɗaya ɓangaren duk yadda Khadija ta so da ya bude ido, amma ina ya kasa. Yana kwance idanunsa a rufe. Ita kam gani take kamar baya hayyacinsa, sai dai shi kam baya ji zai iya bude idanuwansa ya ga mai ke faruwa a wannan duniyar. Baya son ya bude idanuwansa ya ji abin da kwakwalwarsa ba za ta iya ɗauka ba. Khadija zama ta yi a gabansa, duk ta rame 'yan kwanakin nan, don ita kam sam yanzu rayuwar ba ta mata daɗi. Ta ce, yaya, ka taimaka ka farka. A can gidan barde kuwa kwance take a kan gado, banda juyayi ba abin da take yi. Ta rasa menene ya hana ta bacci. Ta dade tana ta juyi, ta gaji, ta miƙe zaune tare da yin dogon tsaki. Ta ce, Allah ya isa, wannan wace irin mugunta ce haka kawai ku samu mutum ku hau dukansa ba gaira ba dalili. Ashe fa akwai dalili, tunda ya Turab aka je da ka, shi kuma ya shiga motar. Hannu ta sa akan kirjinta tare da turo baki gaba. Ta ce, Allah sarki, ashe mutumin nan na da tausayi, sannan zuciyarsa ba wai mara kyau ba ce duka. Me yasa muka kasa gani? Ajiyar zuciya ta tuno sanda take mai rashin mutunci, shi kuma yake nuna ba komai. Ba ta san sanda ta yi murmushi ba. Tunowa da ta yanda ta gan shi akan gado ya sa jikinta ya yi sanyi. Idanunta ne ta ji ya cicciko. Da sauri ta kwanta, ta ja bargo ta rufe duka har kanta. Allah sarki, mai martaba ne ya kalli Turab ya ce, ya aka yi Abdulmajid ya kasance cikin wannan halin? Turab ya kalli Abdulmajid da ke kwance yana bacci. Karfe 6:30 ne na safe, don ana sallar asuba suka taho shi da mai martaba. Khadija na kwance akan sallaya rike da karamar Kur'ani zuwa izu 2, da alama tana karatu. Bacci yayi gaba da ita. Ya ce, tuba nake ranka ya daɗe, amma ni aka so halakawa. Sarki ya kalle shi ya ce, shi kuma ya je kenan? Turab ya ɗaga mai kai, idanunsa ya rantsa kaɗan, sannan ya juya. Turab ya ce, abba, ba za ka shiga ba? Kai ya girgiza ya ce, kana tunanin zai so ganina? Ko kana tunanin zai so ganin kowa? Bayan ya ji da kunnuwansa mahaifiyarsa na neman yin kisan kai. Me kake tunanin yana ayyanawa a kwanciyar nan da yake?
Turab ya kalli Abdulmajid cikin tausayawa. Sarki ya kamo hannun Turab ya ce, Abu Turab. Turab ya kalle shi sai dai bai amsa ba. Allah sarki, wannan kenan. Sarki cikin wata irin murya ya ce, na girma, sannan ko ban girma ba, a haka na taso a rayuwar aurenmu da barin magajiya ta ci galaba akan dukkanin al'amuranta, saboda ba ta taɓa barin evidence da zai nuna tabbas ita ce ta aikata abu ba. Sannan in ban da wanda ya san halinta, ba wanda zai yadda akan abin da za ta iya aikatawa. Ina roƙonka daga taimaka ma wannan mahaifin naka ya aiwatar da babban harkar shari'a ta gaskiya na karshe akan gadon mulkinsa. Ka kawo min hujjoji da za su sa magajiya ta fuskanci hukunci akan manyan laifukanta. Burina ɗaya da ya rage mun a duniya, in hakan ta faru, ina so in yi murabus in baka mulkin nan, in ɗauki mahaifiyata da matata mu ziyarci Ka'aba don ziyarar ɗakin ma'aiki, sannan mu jira sanda in karasa rayuwata cikin al'umma ina kallon yadda kake tafiyar da naka mulkin, wanda shine abin da na fi son gani. Turab ya yi shiru yana jin kalaman mahaifinsa. Can ya ɗago ya ce, Abba, insha Allah wannan ɗan naka ba zai baka kunya ba, sai dai maganar murabus mai daga baya in komai ya kammala. Sarki ya yi murmushi, sannan ya kara kallon Abdulmajid cikin tausayawa, sannan ya yi waje. Turab ne ya murɗa ɗakin, jin shi a kulle, ya kai hannun shi zai kwankwasa. Tun da ya ga Khadija tana bacci ne, ya sa ya sauke hannun tare da fasawa. Ya tabbatar tana buƙatar hutu, mai da kayan mota yayi, ya zauna a cikin motar tare da kwantar da kansa jikin kujera. Garzali ya saukan mai da glass, a hankali shi ma bacci ya ziyarce shi. Magajiya kam wannan rana a zaune girgis ta kwana. Magajiya kam wannan rana a zaune digirgir ta mata. Babban tashin hankalinta, duk inda ta aika a nemo mata Turab sai a ce baya nan. A wani hali Abdulmajid yake ciki, don ita kan bata san wani abu ya same shi. Yanzu in matsala ta same shi, ta tabbatar shi kenan, ba shi ba wani hawa mulki. In hakan ta faru kuwa, to wallahi sai dai kowa ya mutu, don Abu Turab bai isa hawa mulki ba, sai dai su mutu tare. Karfe 7 ta yi wanka, ta yi kwalliya tsaf, kai kace ba matsalar da ke damunta. Ta kintsa ta fito. Masu kula da ita mutum 2 ta ce su biyo ta. Wajen karfe 8 ta sa direba ɗinta akan ya wuce da ita ABU. Mantawa ma ta yi, ta tsaya tunanin ina aka kai shi. Suna isa asibiti cikin sa'a ta hango motar Turab a waje. Direba ɗinta ta kalla ta ce, je ka kira min Garzali. Nan yayi waje, bai dade ba sai ga sunan tare. Magajiya ta kalli Garzali ta ce, me kuke a wajen haka? Ya ce, yallaɓai ne ya samu bacci. Ta ce, ayya, gashi shi ya ce in zo asibitin mu shiga tare gun Abdulmajid, kuma ba daɗi yana bacci a tashe shi. Ga ba wanda ya san gun, da alama sai dai ka taso shi ɗin ko? Garzali ya ce, gun Yarima za ku? Ta ce, ka san jiya ina cikin taro, ban samu na zo ba sai yanzu. Sunkuyawa ya ce, na san ɗakin, in ba damuwa sai na kai ku kafin ya tashi. Ta ce, shi kenan, ta faɗa tare da fitowa. Sun isa kofar ɗakin, ta sa aka kwankwasa kofar. Khadija da ke kwance ta miƙe tare da zuwa bakin kofar, ta ce, waye? Magajiya ta ce, buɗe. Kallon masu kula da ita ta yi a Garzali ta ce, su juya. Gaban Khadija ne ya faɗi, don Turab ko ummansu bai bari ta zo ba. A hankali ta buɗe kofar, suna juyawa, ta ɗaga hannu ta wanka ma Khadija wani gigitaccen mari. Kuncinta ta rike saboda azabar da ta ji. Shi kanshi Abdulmajid sai da ya farka daga baccin, da duk da dai bai bude ido ba, amma yana jin su. Magajiya ta ce, wato ke kin zama rikakkiya ko? Ɗana ba shi da lafiya, don tsabar rashin mutunci baki aiko min ba, bare in sa ran zaki sanar da ni inda yake. A yanzu ji take za ta iya yin komai don kare ɗanta, duk kuwa da yadda take son Khadija. Wucewa ta yi ta kusa da ita, ta nufi gadon da Abdulmajid ke kwance. Kallonsa ta shiga yi, sannan ta sa hannu kan fuskarsa ta ce, wa ya saka
ya ce ka shiga motar da ba taka ba? Da kai nake magana, ka bude ido ka bani amsa ko sai ranka ya ɓaci. Gaban Abdulmajid ne ke faduwa. Muryar Khadija ta ji ta ce, haka uwar kirki ya kamata ta faɗa ma ɗanta da ke kwance ba lafiya? Magajiya ta juyo ta kalle ta ce, mene? Khadija ta ce, girma ana ba wa wanda ya san darajarsa ne, sai dai wanda bai san darajar ba na ji ya cancance shi. Ban san me kike nufi ba da cewa waye ce ya shiga mota, amma bana ji hakan ya kamata uwar da ɗanta ke kwance ta faɗa masa haka. Magajiya cikin gadara ta fara takowa inda Khadija take. Ba shakka yarinyar nan Turab ya gama lalata ta. Kusa da ita ta zo ta ɗaga hannu da za ta kara wanka mata mari, har Khadija ta rinsa ido jin bata ji saukar marin ba, yasa ta bude idanuwanta a hankali. Magajiya ce ta kalle ta ce, me kike yi hakan? Turab ya kalli Khadija ya ce, ba mu guri ko? Khadija kai waje. Turab ya sauke mata hannunta ya ce, me kike a nan? Ta ce, kai ne ka sa ɗana a cikin motar da ya kamata ka tafi ko? Turab ya ce, me ne ɗanki? Hannu ya sa a kan hancinsa ya ce, a da ban so ki san abin da na sani ba, sai dai kunnuwana sun gaji da jin muryarki tana cewa ɗan da bata san zafinsa ba da sunan ɗanta. Idanu Magajiya ta zaro a tsorace ta ɗan yi taku biyu baya. Turab ya ce, me kina mamaki ne? Wato kina so ki halaka asalin ɗan sarki, ki saka ɗan uwanki akan mulki, shi yasa kika sa a kashe ni. Magajiya bakinta ya fara rawa ta ce, ban san me kake cewa ba, sannan zan ce a kashe ka? Ban san wannan maganar ba, sai dai ka tambayi Hisham. Turab ya kalle ta ya ce, ban yi mamaki ba, don dama na san cewa zaki yi, shi ne ya aikata hakan. Shi yasa ana sanar da ni zuwanki na sa Garzali ya kira ki. Bari ya zo sai mu ji wane ne ya sa a kashe ni, daga nan sai mu nufi turakar sarki. Magajiya tsoro da fargaba ne suka dinga ratsa ta. In za a san komai nata ba zai dame ta ba, amma banda sirrin Abdulmajid, komai za ta yi don ta kwatar da kanta in har ɗanta zai zauna a matsayin ɗanta. Abdulmajid da ke kwance a kan gado a hankali wasu zafafan hawaye suka gangaro mai. Turab ne ya kalli kan gadon, ko tunanin me yayi sai ya kalli Magajiya ya ce, a yau Gimbiya za ta zo, bana ji ya kamata in zauna a nan, ina tunanin maganar a gida ya kamata mu yi. Ya juya da sauri ya yi waje. A can gefe ya hango Khadija, gunta ya nufa. Fuskar nan ta a ɗaure ya ce, Abdulmajid ya farka bayan na tafi. Ta ce, a'a bai jira me za ta kara cewa ba, ya yi gaba. Dawowa ya inda take, kallonsa ta yi, hannu ya sa a aljihunsa ya ciro ɗan kwalinta ya miƙa mata, ya juya ya yi gaba. Bakinta ta sake tana kallonsa. Kallon bayansa ta yi har sai da ya ɓace mata. Kwallar da ta zubo mata ne ta share, sannan ta kura ma ɗan kwalin ido. Ita kanta dan dai ya ba ta ɗan kwalin ne ya sa ta san nata ne, amma ita kanta ta manta da shi. Hawaye ne suka shiga zubo mata. In har Turab zai ajiye abin da ita kanta ta manta da shi, to ba shakka yana santa. Amma me amfanin san da bata tashi sani ba, sai lokacin da ba zai mata amfani ba, ko da yake da can ma ko ta sani ma ba zai mata amfanin ba. Jingina ta yi da bango, tana jin zuciyarta na mata wani irin raɗaɗi na azaba. Magajiya kuwa Turab na fita ta rufe kofa da makulli ta zauna kusa da Abdulmajid ta ce, uban waye ya isa ya ce ba ni na haife ka ba? In har kana tare da ni ba abin da ba zan iya ba, don haka ka gaggauta miƙewa. Mairo kake so ko ka farka zan baka ita. Mulki wannan dama dole ne. Sai me Turab, kar ka damu, ko me zai faru sai na ga bayansa. Ba zan taɓa bari ya faɗa ma wani sirrin nan nawa ba. Komai zai faru ba na so ka san komai, ni dai kawai ka tashi. Sama hankalinta ya kasa kwanciya ganin Abdulmajid ko motsi baya yi. Shi kuwa Abdulmajid samun kansa yayi
da addu'a mara amfani, bai san da ya ce Allah ka ɗauki raina, ha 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 ha. Allah sarki, a can Kano kuwa ana ta shirin zuwa kawo amarya, don wasu ma yau da wuri suka taho don kara gyara gidan amarya da kara duba jerin da aka yi. Amarya gimbiya Bilkisu kuwa yau tun safe ake ta gyara mai sunan gyara na gargajiya, mai ba irin nan na zamani ba. Allah sarki, Turab gidan Umma ya wuce inda take, yana isa ya tadda ta shirya mai abinci, nan ya ci sannan ya kwanta akan kujerar falo. Fitowa ta yi daga ɗaki ta kalle shi ta ce, Turab, me hakan, ta ya za ka ci abinci ka kwanta? Miƙewa zaune ya ce, wallahi Umma kaina ke mun ciwo. Zama ta yi gefensa ta ce, ba dole kanka yi ciwo ba, tun da ka tafi ɗaurin aure har yanzu bana ji ka samu isasshen hutu na awa 2 cikakke. Ni na kasa gane me kake ta yi a waje haka, gashi ni ka ce in zauna a nan. Turab ya kalli falon sannan ya ce, Umma, ni dama ki dawo nan da zama. Kallonsa ta yi ta ce, akwai abin da kake ɓoye min ko? Turab ya yi kasa da kai ya ce, ni Umma har yanzu Abba bai faɗa miki inda Hajiya da Sulanta na suke ba? Umma ta ce, bai faɗa mini ba, sai dai ina ji kamar fa har yanzu jikin Hajiya ba sauki. Turab ya ce, dama na yi tunanin haka, dan da ta warke da ta sanar da shi wani abu. Basira ta kalle shi ta ce, me kenan? Kai Turab ya girgiza sannan ya ce, in kawo miki masu aiki daga can? Na ga wancan kamar aikin zai mata yawa. Ta ce, karka damu, ni ma zaman hakan kawai damuna yake yi. Yanzu kai haka za ka zauna har a kawo amaryar? Turab ya ce, na me? Ta ce, ko dai menene? Ka samu ka huta sosai kafin su zo, kar su zo su ganka a haka. Murmushi ya ce, a haka kamar ya? Ta ce, oho dai, ni dai na faɗa ma, in ba so kake su juya da ita su ce dama ashe angon ba shi da jini a jika ba. Dariya ya sake sosai ya ce, lallai Umma, kawai ki ce kina so in huta, amma wannan sharhin babu shi. Ta ce, haka kace? Ya ce, ni kam Umma, akwai abin da nake son sanar da ke. Ta ce, na me kenan? Ya ce, Umma, so nake idan komai ya kammala in ɗauke ki da Bilkisu mu je kauye da na taso. Umma ta kalle shi cikin jin daɗi ta ce, ni kaina ina son zuwa, sai dai ina tunanin me zan ce ma sarki. Ya ce, ki jira in gama abin da nake yi, sannan ki kara min addu'a akan Allah ya bani ikon gurfanar da masu laifi, ya kuma kare ni daga sharrinsu, sannan kar ya bani ikon cutar da wasu saboda wani buri nawa. Basira cikin kulawa take kallonsa ta ce, insha Allahu, don na tabbata Allah na tare da kai, sannan mu ma ba za mu daina maka addu'a ba. Haka suka yi ta ɗan hira sama-sama kafin daga baya ya kwanta. Bacci sosai ne ya ɗauke shi, wanda shi kansa bai san jikin shi ya gaji haka ba. Bai tashi ba sai karfe 2 na rana. A can gida kuwa magajiya ce a zaune kuryar ɗaki, ita da Hisham. Ta kalle shi ta ce, yaya yaron can ya san komai? Hisham ya ce, na me kenan? Magajiya ta ce, ya san Abdulmajid ba ɗana ba ne. Hisham ya yi kasa da kai, wato shi yasa ya ce mai haka sanda ya kore shi daga asibiti. Magajiya ta kalli Hisham ta ce, yaya duk yanda za a yi ina so ka tabbatar baka bari an san ni ce na sa aka kama Turab ba. Ina so ka yarda akan kai ne kai komai, ni zan san yanda zan yi karyar magana akan Abdulmajid. Tsananin mamaki ne ya kama Hisham, ya kalle ta ya ce, ban gane ba. Ta ce, ina so ka ce kai ne ka sa aka kama Turab in sarki ya tambaye ka. Ni zan san yanda zan yi kar a hukunta ka. Tsananin mamaki ya ma hana shi magana, sai kallonta kawai da yake yi. Magajiya ta ce, sannan ina so ka mai da Khadija Kano, duk sauran matsalar daga baya ni zan san yanda zan yi, kai dai kawai wannan abun guda 2. Ta miƙe ba tare da ta jira amsarsa ba. Ta ce, bari na je na kara shiryawa, asibiti zan koma, don ba zan iya barin ɗana a can ba. Hisham ya bi bayanta kawai da kallo, baki a buɗe. Ya dade a zaune kafin ya miƙe ya yi waje cikin tsananin takaici. Gida ya wuce ya shiga ɗaki ya baza uban tagumi. Mairo kuwa tana gama aikin gida
da take yi ta yi wanka ta shirya ta ce ma ummanta za ta je gun umma Basira, nan ta fito. Sai dai me, asibiti ta fara wucewa. A jikin windon ɗakin ta tsaya, ba kowa a ɗakin, ba ta yi niyyar shiga ba dama. Gani ta yana kokarin motsi da hannunsa, da alama idanuwansa a buɗe yake, kuma abu yake son ɗauka. Da sauri ta shiga ciki, yana jin motsi ya kwanta tare da rufe ido. Mairo ta karaso gunsa da sauri ta ce, me kake son ɗauka? Ta faɗa tana kallon gefe. Ruwa ta gani a jarka, da alama shi yake son ɗauka. Ta ce, ruwa za ka sha? Jin shiru ya sa ta matsa dab da shi ta ce, ni ce ba ka son gani? Ganin ba shi da niyyar buɗe ido ya sa haushi ya kama ta, ta juya za ta tafi. Ji ta yi an riƙo hannunta, tsayawa ta yi ba tare da ta juyo ba. Abdulmajid a hankali ya ce, kar ki faɗa ma kowa na farfaɗo, na roke ki. Cikin mamaki ta juyo ta kalle shi. Gani ta yayi wani mugun faɗawa. Ta ce, ba ka son a san ka farfaɗo? Kai ya ɗaga mata. Ta ce, ban gane ba, abinci fa, ruwa fa, kashe kanka kake son yi? Maimakon ta ga ya ba ta amsa, gani ta yana murmushi. Ta ce, murmushi ma kake? Ya ce, in kina faɗa kyau kike yi. Kallon mamaki ta mai, sannan ta ɗauko ruwa a kof ta miƙa mai. Ta ce, ungo. Sam ya manta abin da ke gabansa. Ganin Mairo ya ce, ba zan iya tashi ba. Hararsa ta yi, sannan ta ce, ta yaya ma za ka sha ruwa? Ai kulle ma ciki zai yi. Ta karasa tare da ajiye ruwan inda kayayyakin su yake. Ta shiga dubawa kular abinci, ta bude ta zubo shinkafa da miya wacce ta ji naman kaji. Abdulmajid ya ce, no, so kike ina ci wani ya shigo? Ta ce, wai me ke faruwa? Idanunsa suka kada. Ya ce, ban cancanci cin abinci ba, magana ma ban cancanci miki ba, Mairo. Mairo ta kalle shi ta ce, ni ma ce maka akai ina son yi maka magana? Ya ce, haka ne, amma yanzu in wani ya shigo fa? Dan Khadija ma fita ta yi ta je ta dawo. Bata amsa mai ba, kawai ya ga ta kukkulle windo ta saka sakata a kofa, sannan ta zo ta taimaka mai ya zauna, ta miƙa mai abinci. Hannunsa ya nuna mata. Ta ce, to me kake so a yi? Ya ce, shi yasa na ce ba zan ci. Abincin da ta sa mai a baki ne ya hana shi karasa abin da zai faɗa. Haka ta shiga bashi abinci, tana bashi ruwa. Daga zai yi magana za ta ɓalla mai harara. Tirab na farkawa ya ga Sabi'u a kujerar gabansa. Kallonsa ya ce, kai kuma fa? Sabi'u ya ce, gaskiya ban taɓa ganin ango irin ka ba. Ana can ana ta hidima a gidan sarauta, amma kai baka nan, ummanka bata nan, yayanka baya nan, ni kan yau akai ta wahalar da ni. Trump ya yi murmushi ya ce, dama ko muna nan ai jama'a ne masu hidimar ba mu ba. Sabi'u ya ce, ka tashi ka shirya mu tafi, yan uwan amarya sun fara zuwa. Ya ce, to ni me kake nufi in je? Sabi'u ya ce, ba za ku gaisa ba? Trump ya ce, amma lallai ka fi kowa, a ina aka taɓa haka? Sabi'u ya ce, haba, ba haka ake ba? Trump ya girgiza kai ya ce, kai in an zo naka kayi, yanzu ina umma? Ya faɗa tare da miƙewa. Sabi'u ya ce, ta tafi gun yan uwan amarya, ta ce in faɗa ma in ka tashi, in sun watse ta taho. Trump ya ɗaga kai alamar gamsuwa. Sabi'u ya kalle shi ya ce, ɗazu waziri ya aiko in je. Trump ya ce, me ya ce? Ya ce, zai yi tunani akan abin da ka ce mai. Trump ya yi murmushi a ransa ya ce, ko ka yi tunanin dole ne ka amince da abin da na ce, don na san halin magajiya. Mai da komai kanka za ta yi, in har kana son taimakon ɗanka da kuma kanka, dole ne ka bi abin da na ce. Sabi'u ne ya kalle shi ya ce, me ka ce mai ne wai? Trump ya ce, ba komai. Ya yi ciki, wanka ya saka kayan da sarki ya aiko mai. Yadi ne mai masifar kyau, kallo ɗaya za ka mata ka san tsadarsa. Farin yadi ne ya saka aikin babbar rigar kayan, ya sa hula da takalmi ya fito. Tafi Sabi'u ya saka yana ganinsa ya ce, kai ango, yau fa ba dama, da alama gimbiya yau sai an tausaya mata. Trump ya kalle shi ya ce, yo,
ai dole a tausaya mata tunda amaryar Sabi'u aka kai. Sabi'u ya ce amma ka faɗa min magana. Haka suka taso suka fito. Allah sarki, wannan kenan rayuwa kenan. Ni kan dai gaskiya duka zan dakata anan kawai, kuma ga cikin littafi na gaba don jin yadda za ta kaya. Na ku dan Salma, ku huta lafiya.